Assalamu alaikum masu kallo, barkanku da zuwa tasharmu. A yau za mu tattauna akan wani abu da yake lalata rayuwar mutane da dama ba tare da sun lura ba, wato shan giya. Shin ka taɓa tunanin irin illar da take yi ga jikinka da rayuwarka gaba ɗaya? Ka tsaya ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe, domin gaskiya za ta fito fili. Na ɗaya, lalacewar lafiya. Shan giya na iya haifar da cututtuka masu tsanani kamar lalacewar hanta, hawan jini, matsalar zuciya. Wannan yana iya kai mutum ga mutuwa idan bai daina ba. Na biyu, lalacewar ƙwaƙwalwa. Giya tana rage tunani da hankali. Mutum yana iya mantawa, yin kuskure cikin sauƙi, har ma ya rasa nutsuwa gaba ɗaya. Na uku, rugujewar iyali. Shan giya na haddasa rikici a gida. Yawanci yana jawo fada tsakanin miji da mata, har ma ya kai ga rabuwar aure. Na biyu, hatsari da asarar rayuwa. Mutane da dama suna rasa rayukansu sakamakon tikin mota cikin maye. Wannan hatsari ba wai kai kaɗai yake shafa ba, har da wasu marasa laifi. Na biyar, asarar dukiya. Giya tana cinye kudi ba tare da amfani ba. Mutum yana kashe dukiyarsa a abin da ba zai amfanar da shi ba. Na shida, rashin mutunci a jama'a. Mutum mai shan giya yana iya aikata abubuwan kunya kamar fada a bainar jama'a, yin magana mara kyau. Wannan yana rage darajar mutum a idon jama'a. Na bakwai, lalacewar addini. A addinin Musulunci, giya haramun ce. Shanta na nissantar da mutum daga ibada da kuma yardar Allah. Ya kai dan uwa ko ‘yar uwa, rayuwa tana da muhimmanci fiye da giya. Ka yi tunani kafin ka ɗauki mataki. Idan ka ji wannan bidiyo yana da amfani, ka danna like, ka yi subscribe, sannan ka raba shi domin wasu su amfana. Ka rubuta a comment, na daina shan giya, idan ka yanke shawarar canzawa.